amma sai ka ji wani ya dage wai shi karatu yake son koyarwa sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum irin mutane wani ya su yamma mutum ne kamar kowa, ya zama wani mutum ne kamar kowa. Wani irin jahilci ne wannan, saboda jahilci har da alƙamusul lugawi mutum bai san bambancin albashar wani insanu ba. Sai an tambaya sai a ce ai Allah subhanahu wataala ya ce inna ma ana basharu mithlukum. To shi menene basharu kafin mu je yuha ilayya din? Menene basharu? Abin da fa ake nufi da basharu, in ka koma alqur'ani ka kaddara baka ma san ba, ka koma alqur'ani zaka gani Allah me ake nufi da albasharu a cikin alqur'ani. Ko wurare da inda Allah ya faɗi basharu, inni khaliqul basharan min tin fa idza, Allah ne fa idza ne da Allah me fa'i take nufi ne ba ta akidi ba. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ashe kaga kafin basharu ya zama insanu sai ya hada abubuwa uku. Wannan kamar ta halitta wanda aka yi da yau, kai, hannu, kafafu, haka, ciki, kirji, wannan sifar ta halitta, sifar ita ake kira bashar. Wannan sifar